Masu kallon mu barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Abu Rauda TV. Za mu fara kawo muku yadda ake lissafi daga 1 zuwa 10 a yau kenan, inda kuma za mu ci gaba da ɗorawa a duk rana irin ta yau a wannan tasha ta Abu Rauda TV. Da farko dai zan fara kirgen ne daga 1 zuwa 10. Da fatan mai sauraro zai kasance da abin rubutunsa da kuma mai da hankali domin koya. I ɗaya kenan. R biyu. San uku. S huɗu. U biyar. Liyo shida. Ci bakwai. Ba takwas. Jiyo tara. Goma. To ana muka kawo ƙarshen wannan lissafin namu na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa.